sana'o'i. Yau wani ilimi za mu kwasa sai mun gani. Idan kun shirya ga dabarun sana'o'i. Masu kallo maraba a cikin jerin shirye-shiryenmu na gari ya waye. Yau muna tare da Malam Adam Abbas Hamid, ɗaya daga cikin lecturori a jami'an nan mallakin gwamnatin tarayya da ke jihar Gombe, ma'ana Kashi Federal University. Malam Adam za mu tattauna da shi akan matakan kaiwa ga nasara a harkar kasuwanci. Mutane da yawa za su yi tunanin kawai da ka shiga kasuwa za ka yi nasara. Ba haka abin yake ba. Akwai wasu matakai da ake bi step by step ko a kai ga nasara. Malam Adam, ya Gombe? Alhamdulillah. Da aka ce matakan kaiwa ga nasara, a matsayinku na masana, me ma matakan kaiwa ga nasara a harkar kasuwanci a karon farko kenan? To a karon farko abin da ake so duk wanda yake son ya fara sana'a, akwai abubuwa da ya kamata da tsare-tsare da ya kamata ya fara aiwatarwa domin ganin ya samu inganci da ɗorewa da kuma fa'idoji wurin fara kasuwancinsa. Mataki na farko da ya kamata a ce wanda yake son ya fara sana'a ya fara kula da shi shine matakin ainihin zaben ita kanta sana'ar da zai yi. Yana da kyau ya fara tantance sana'ar da tafi dacewa da shi. Don ba wai dan kowa yana yi kai ma za ka je kai sana'a ba. Idan ka tsaya kai la'akari da kai irin naka tsayuwar a wani mataki kake, kuma me ya fi kamata a ce kai ya fi dacewa da kai, to wannan shine mataki na farko gurin cin nasara a sana'a. Idan ka samu sana'ar da kake so tafi dacewa da kai, to sai kuma ka tsaya kai bincike kai nazari akan wannan sana'ar. Lokacin da za ka tsaya kai bincike kai nazari akan sana'ar, za ka duba sana'ar nan daga ina ta taso kuma a ina take yanzu, sannan ina ya kamata ka kai. Wannan ne zai baka damar ikon kawo wasu irin sauye-sauye da gyare-gyare a cikin sana'ar, da kuma wasu irin abubuwa ƙare-ƙare da zai sa ka samu ɗoriya akan waɗanda already suna yin wannan sana'ar. Kai magana ta inganci da nagarta shi kansa kasuwancin da mutum zai yi, da kuma ya zaɓi ma me zai yi na kasuwancin. To idan mutum yana cikin wannan kasuwanci, wasu hanyoyi zai bi wajen tsara tafiyar da kasuwancinsa? Duka dai zai tsaya ya karatun ta nutsu. Karatun ta nutsu a dungulafa? Zai tsaya ya karatun ta nutsu ya fahimci cewa wannan sana'ar da yake kai, saboda idan yana ciki already yana cikin sana'ar, to zai iya amfani da wannan damar ya tsaya ya kula da cewa yanzu sana'ar me da me take bukata, wanda idan an yi zai sa a samu canji kuma ta samu haɓaka wannan sana'ar. A fahimtar ku ta masana, ya kuke ganin yanayin tafiyar da kasuwanci a halin yanzu? To gaskiya dai mutane da dama suna tafiyar da kasuwancinsu yanzu zan iya cewa kamar kai tsaye. Ma'ana ba bincike, ba su engaging masana a cikin harkar kasuwancin? Yawwa, sannan kuma ba sa tantance me da me suke buƙatar cimma a cikin kasuwancinsu. So duk wanda ya fara kasuwa ba shi da hangen inda yake son ya cimma, to ba zai ma iya gane ya ci nasarar ko bai ci ba. Ya cimma a kasuwancin shi. To ta yaya zai iya cimma abubuwan da yake so a cikin kasuwancin? Yawwa, duk lokacin da za ka fara kasuwa, yana da kyau a ce kana da wani hange na inda kake son kaiwa. Abin da ake cewa vision ko mission. Wani irin canji kake son kawowa, wace iriyar kasuwa kake son yi, to in kana da wannan hangen shine idan ka iso za ka san ka zo. Amma idan ka shigo kai tsaye kawai, to kawai tafiya kake yi, baka da wani abu da yake ainihin guiding ɗinka kaga inda za ka je a wannan sana'ar. Malam Adam, hange mission da vision a cikin kasuwanci, ka san me kake so kai, me kake so ka cimma nan da shekara kaza. In kasuwan mu a yanzu, ya kake kallon yanayin su, suna da makamanci irin tsarin nan da ka faɗa, ko kuma kawai dai kasuwancin ake yi kamar yadda ka faɗa a baya, kara zube kace ne ko me? Kai tsaye. In kasuwan mu suna da makamancin wannan plans din, kowa ya ce ina da mission dina, ina da vision dina, ga target dina, daga nan kaza na iya bunƙasa kasuwanci na zuwa kaza. Ba za mu iya tattara su duka. Ai musu kuɗin gora. Ai musu kuɗin gora a ce duka ba su da shi ba, amma mafiya yawancinsu za ka samu ba su da wannan vision da mission ɗin da suke son su cimma. Don haka sai ka ga mutum bai gane ma akan kasuwancinsa ina ya kamata ya tsaya a kai, wanda zai yi fice duk inda aka ce ana neman wane mai yin abu kaza, ya zama na cewa shi ne zai fara zuwa a cikin ran mutane. To sai ga mutum bai ma san wannan layin da ya kamata ya kama ba, ballantana ya tsaya ya nazari har ya kiyaye ya zama ya yi fice a wannan,
ya zama wani zakaran. Yawancin 'yan kasuwa abubuwan da suke fiye mai da hankali yadda suka fara kasuwancin su a karon farko bai wuce ririta jari da sauransu. So kana ririta jarinka ya lissafin kuma zai tona target din da kake so ka cimma. Bayan ririta jari ake a hankali kar a je ai asara. Kasa ɗin kasuwa bai ƙaunar asara. So ya abin yake. To kaga shi yasa tun farko ya kamata mutum ya tsaya ya kula da sana'ar da rashin fahimtar ma jari a sana'a yana jawo wannan matsalar. Shi jari a sana'a bai tsaya kaɗai akan kuɗi ba. Mutane da dama sun ɗauka kuɗi shine irin jari, amma akwai ilimin sarrafa shi, akwai ilimin tafiyar da kasuwar ita ma jari ne, sannan kuma da wannan kuɗin. Kuma ana farawa ne daga iya abin da kake da. Daga nan za ka ringa ci gaba, daga nan za ka ringa ci gaba. Amma idan ka tsaya ka ɗauka cewa iya sai ka taro kuɗi kafin za ka fara kasuwar, to kullum kana cikin wannan kaffan na abin. Amma in ka riga ka fara samun ilimin da yanda ake gudanar da ita, kuɗin da kansu za su zo. Malam Abbas, ba zan tafi haka kai tsaye ba, amma yawanci mutanen da suke shiga kasuwanci ana cewa ka nemi capital har gobe abin da ake gaya mutane, amma ba a cewa mutum ka nemi ilimin shi kan shiga. To ai capital din ne duka. Shi ne na gaya maka, mutane sun karkata ma'anar capital din, sun ɗauka to me yake kawo irin wannan abin? Iya rashin wannan tantance manufofi da kuma inda mutum zai je a kasuwarsa. Fahimtar abubuwa sosai, rashin ɗora kasuwa a wannan gwadaban shi yake jawo irin wannan. Inda a ce mutum ya fahimci ɗaya daga cikin jarinsa, akwai mu'amalarsa, akwai ƙwarewarsa, sannan kuma da wannan kuɗin, to da za ka samu zai fi samun ci gaba a kasuwancinsa akan wanda ya ɗauka kawai in yana da kuɗi da yawa a nan kasuwar za ta tafi. Za ka samu wani ya cika shagonsa da kaya da abubuwa da kaza, amma ba shi da mu'amala. Wani yana nan shi kuma shagonsa bai cika ba, kuma mutane sun fi zuwa. To wannan mu'amala ai tana cikin jari. To a matsayinku na masana, me kuke yi don ganin su 'yan kasuwan su fahimci cewa gafa abubuwan da ya kamata su fara yi from grassroots kafin ma su iya tara maƙudan dukiya? Me kuke yi wajen jans a jiki, ku ilimantar da su ko kuma ku wayar musu da kai? To wayar da kai dai shine kawai abin da za a yi, kuma ana yi har gobe. Duk lokacin da aka samu dama ana wayar musu da kai domin su san cewa yanzu zamani ya canza, kuma dole ne sai an gyara kasuwa ba kamar yadda ake yin ta ba da. A wasu garuruwan kamar jihar Kano, duk da daga Gombe kake, a wasu garuruwan kamar jihar akwai amma a Gombe kake aiki. So akwai za ga kamar Kano ana yin kamar trade fair haka, ana yin tarurrukan ƙara ma juna sani na 'yan kasuwa, ana musu workshop da sauran abubuwa. A yankin Gombe 'yan kasuwan suna samun irin wannan wayewar a ilimantar da su, ko dai kawai iya Kano ake saboda sun tafi kuma su ce? Gaskiya Kano ta fi faɗi, don haka irin waɗannan abubuwan sun fi samun abin nan karbuwa sosai a Kano. Kuma sannan akwai 'yan kasuwan da yawa a Kano. Can gaskiya ba su kai na nan yawa ba kuma su kai ainihin irin wayewar ta nan ba yadda ya kamata. Nan waye za a ce bari mu je wata gajeren lokaci. Masu kallon muna tare da Malam Ahmad daga jami'a mallake gwamnatin tarayya ta jihar Gombe. Za mu je wata gajeren lokaci, idan mun da za mu ɗora a dakace mu. Masu kallo barkamu da dawa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. Muna tare da Malam Ahmad Abbas Hamid, wanda muke tawa da shi akan matakan kaiwa ga nasara. Malam Adam, akwai mutane da dama wanda suke so shiga kasuwanci, amma ga matsakaitan 'yan kasuwa, me ya kamata su yi su a matsayin su na matsakaitan 'yan kasuwa domin su kai ga matakin nasara? Ba fa kawai mutum yana kasuwanci ba, akwai matakin da za a ce a yau na kai mataki kaza na yi nasara. Za ga wani shekara 10 yana kasuwanci, amma ka tambaye shi riba sai ce ai faduwa kawai nake ta yi. To abin da ya kamata 'yan kasuwanmu da suke a tsaka-tsakiya yanzu ya kamata su yi shine su yi kokari su ga sirri batu da fasahohin zamanin nan da ake samu, su zamanantar da kasuwancinsu. Saboda yanzu yadda abubuwa suke tafiya, in baka zamanantar da kasuwancinka ba, to zamani zai zo ya shuɗe da kai. Sai a daina yayinka. Amma idan ka tsaya ka zamanantar da abubuwanka, ka buɗe shafuka a wayannan guraren sada zumuntan nan na intanet, da kuma shafuka irin tashoshin abin nan tallace-tallace da waye, to zai taimaka maka gurin ganin ka sake matso da nesa kusa,
mutanenka da suke nesa za su iya fahimtar inda kasuwarka take, kuma sannan zai ƙara maka sauƙin siyar da abubuwa. Da kai wannan maganar daɗin magana da masani kenan. Da kace su buɗe kafafen sada zumunta inda su ringa tallata kasuwancinsu. Yanda suke ɗiban yara a shaguna a matsayin yaron shago, ya kamata kenan su samu wani yaro guda ɗaya wanda zai ringa managing social media ɗinsu ta yadda zai ringa tallata musu kaya shi ma. Kwarai da gaske, domin yana daga cikin zamanantar da sana'ar. Dan yanzu in ba ka da wannan ma, to sai ka ga ka fita saniyar ware. Domin duk abubuwan da mutane suke ta yi kenan. In ba ka tsaya, shi yasa yana da kyau idan kana sana'a kamar wannan maganar da kai na fun fair da workshops da abun nan, mutane su dinga, ba dan kawai kana sana'a kullum kai ta maimaita abu ɗaya ba. Yana da kyau mutane su dinga zuwa suna koyan yanda ake za su ƙara ci gaban kasuwancinsu, su ƙara inganta shi, su dinga zuwa inda za su ƙaro ilimi na gudanar da kasuwancinsu, ba kawai mutum ya tsaya akan haka ba. Akwai wani masani da yake cewa duk kasuwar da aka fara aka ce yau an waye gari an buɗe shago, ba a tsaya an kalli yadda ake gudanar da al'amura, an yi nazari, an yi tunanin yadda za a inganta shi ba, to daga wannan ranar kasuwar ta fara mutuwa. A ran da aka buɗe? Duk ranar da aka buɗe ba a tsaya an yi nazari akan yadda ake gudanar da abubuwa ba, an yi tunanin ya za a yi a inganta su, to daga wannan ranar kasuwar ta fara mutuwa. Wannan don haka dole sai kana ta constant nazari akan yadda za ka inganta kasuwar. Ba wai kawai ka buɗe ka nemi guri ka zauna. Yawwa, ba ka nemi guri ka zauna ba, sai kana ta lissafi, kana nazarin yadda abubuwa suke tafiya. Wannan masanin wata aya ce wadda take da buƙatar tafsiri mai tsayi. Matsakaita 'yan kasuwa da kuma 'yan kasuwan da su sun riga sun kai matakin nasara a harkan kasuwanci da bambanci a tsakaninsu. Haka ne? Wannan matsakaici ne, wannan kuma ya riga ya kai kololuwa. Shi wannan matsakaicin ya zai yi wajen ya kamo wancan na sama da shi. Shin akwai wata gudunmawa da shi na sama zai iya ba na ƙasa don a samu daidaito harkan kasuwanci? Zan iya ce maka akwai shawarwari da ya kamata a ce duk ɗan kasuwa yana nema a gurin waɗanda suke yayyansa ne a wannan ɓangaren na kasuwancin. Sannan akwai kuma abin da ya kamata duk 'yan kasuwa su kula da shi, shine shi fa fara kasuwanci kamar ka haifi ɗa ne. Duk girmansa ba ka taɓa daina renansa. Yanzu ko gwamna ka zama, ita mahaifiyarka ji take kawai a kawo mata ɗanta, ita ɗanta ta gane. To haka kasuwa take. Dole sai kana ririta ta, sai kana kula da ita, sannan za ta dinga girma. To don haka matsakaitan 'yan kasuwa yana da kyau su dinga ware lokutan da za su dinga zuwa gurin waɗanda suke yayyansu ne a gurin kasuwan nan, suna neman shawarwari ta yadda za su ci gaba da inganta nasu kasuwanci. Ka faɗi 'yan kasuwa, baka faɗi gwamnati ba. Ita gwamnati akwai wani abu da za ta iya yi don ganin waɗannan ƙananan 'yan kasuwa su dawwama a cikin kasuwancin, kuma kasuwancin su ya ɗore? Wata gudunmawa da gwamnati kake ganin za ta iya ba su? Ai gwamnati shakundum ce. Akwai gudunmawoyi kala-kala. Ita maliya za ta iya ba. Maliya. Kwarai kuwa. Tana da ɓangarori da dama da za ta iya ba wa 'yan kasuwa masu girman jari ko kuma matsakaita yadda kake faɗa. Kamar misali, za ta iya ƙirƙirar musu wannan workshop ɗin. Su a zo a yi musu training, a wayar musu da kai akan yadda za su ɗora kasuwancinsu a doron yadda zamani yake tafiya. Sannan kuma da akwai tallafi da gwamnati take bayarwa. Sannan da akwai wani lokaci da gwamnati za ta ce ta ware wasu ɓangarori a cikin jihohinta ko a ƙasar da za a ce duk wanda zai yi wata kasuwa a nan, to za a rage masa haraji, ko za a rage masa lokacin da zai biya haraji, ko wani abu makamancin wannan. To duk gwamnati tana iya bayarwa wayannan sana'o'in da kuma abin nan din gudunmawa ta irin wayannan fuskokin. Na ji daɗi da kai wannan maganar kusan ƙarshe. Akwai wata kasuwa da aka yi a Kano, kasuwar Dangoro. Idan da a ce gwamnati kenan ta zo da makamancin wannan tsarin da ka faɗa, 'yan kasuwa da gudu za su koma waɗannan gurare. Sai ma kuwa a ce in dai kana wannan kasuwar, to yanzu rabi za ka ringa biyan haraji. Ko ma a ɗauke maka, a ce maka an baka shekara uku ko shekara biyu don kasuwar ta yi development. Yawwa, idan kasuwar ka ta nuna zuwa kamar shekara 3-4, daga nan sai ka fara ba da rabi na harajin, kafin daga nan sai ka kuma fara. To da yanzu za ka ga gurin ya cika, an koma, mutane hankalinsu ya koma gurin, 'yan kasuwa ma hankalinsu ya koma gurin. Kan ka ce mai wannan sai kasuwa ta haɓaka. Malam Adam, ashe shaguna da ake buɗe da sababbin kasuwa da ake yi, kin bin makamacin shawarwarin nan ko kuma kin neman ilimin ma ya kamata abin ya kasance, shi ke kasuwa shekara 10 amma ta ita nuna shekara sama. Sosai ma ko ai lokacin da kake jawo mutane, to sai ka ba su incentive.
Idan kana ba su wayannan abubuwan shine mutane za su ringa zuwa, kafin ka ce me wannan sai su gane me kake yi, daga nan kuma sai ka fara ɗora ribar yadda kake so. 'Yan kasuwa da dama suna kallon mu a daidai wannan lokacin, kai maganar technology a baya, za su ga technology na magana ce kawai ta matasa. Suke mu babu ruwanmu. Wani jan hankali za ka yi manyan 'yan kasuwa don su engaging yaran nan da suke da kwakwalwa don su ringa managing social media din suna tallata musu kasuwancinsu. Ai in baka manta ba na yi maganar duk wanda bai bi zamani ba. Ai shawara za a ba masu manyan 'yan kasuwan su fahimci cewa fa ga zahirin maganar. To gaskiya abin da yake da akwai shine yanzu zamani ya zo da wani irin tsari da ya kamata a ce kowa ya kula ya kuma bi wannan tsarin, saboda duk wanda bai bi tsarin zamani ba to yana nan zamani zai zo ya tafi da shi. Yana da kyau dukkan manyan masu sana'o'inmu da kuma manya-manyan 'yan kasuwa su yi la'akari da waɗannan sababbin manhajoji na intanet da ake samu, da kuma yara masu tasowa masu hazaƙa su sanya su a cikin kasuwancin nan domin nasu kasuwancin ya haɓaka. Mun gode. To, salamu alaikum, ne da godiya. Masu kallo musamman 'yan kasuwa da suke gefe suna kallon wannan shirin, na tabbatar da cewa kowa a ransa ya ji cewa yau zan nemi wani ɗan social media wanda zan fara bashi dama ya ringa yin content yana tallata min kasuwata domin na kai gaci. Wannan shawara ce Malam Adam ya bayar, ni ma na bada na ɗora akan abin da ya faɗa. Za mu je hutun gajeren lokaci, da zarar mun dawo Shirin Gari ya waye zai ɗora. To madalla, shirin dabarun sana'o'i kenan inda muka kwankwaɗi roman ilimi musamman mu masu ƙananan sana'o'i yanda za ka yi ka ɗauki matakan da za ka kai zuwa cin nasara. Maryam, kin ga abubuwan da ya faɗa abu ne wanda ya ji hankalin mu kwarai da gaske. Idan kana da shago ko kuma kana da rumfa a kasuwa, idan ka samo mutanen da suka san social media ka nemo su ka engaging din su suka ringa tallata maka abubuwanka a cikin social media, still fa ka rage yawan mutanen da suke kasuwanci, mutanen da ba su da aikin yi. Din da ya koma social media ka rage mutanen da ba su da aikin yi, su ma ka ba su muhalli sun zauna, su ba kai za su ringa dauka suna fita da su a hotunan kayan za su ringa yi suna tallata maka a social media. Idan duka yan kasuwannin mu da masu shaguna za su ibi matasa su ringa yi musu wannan, badam za a dan rage damuwa da radadin da ake ciki. Kware a harkan social media, da wanda ya je makaranta da wanda bai je makaranta ba, in dai harkan wayan nan ne dan computer nan ba a samun matsala, zaka ga mutum ko yaya dai musamman waya duk zaka ga an iya. To kamar yadda ka faɗa, in dai yan kasuwa zaka ɗauko matashi ko matashiya musamman for that, kawai ya dinga tallata maka yana mu'amala da customers ɗinka waɗanda suke ta manhajar da kake yi ko kuma ta dai social media ko wani abu, shi ma zai taimaka kwarai da gaske. Zaman jajircewa ma kaga kamar yadda ya faɗa yana daga cikin matakan da zaka ɗiba. To ai Maryam, kana so ka yi nasara a rayuwa musamman a fuskan kasuwanci, in baka jajirce ba akwai damuwa. Ai wasu jajirce wasu a baki take. Ina so in yi kaza, ina so nan gaba in je kaza, amma babu wannan ƙwarin gwiwan, ba wannan himman, ba wannan zil din da za a yi. To kaga wannan ma yana da wannan duk dai matasa yan uwanmu su ne kusan a ruwa, su ya kamata su yi kokari su shiga abubuwan da su iya taimakon kansu. Masu kallo, bari mu je shirin namu na gaba, shirin kuɗi ke magana a cikin akwatin talabijin ɗinku gare ku. To barkamu da shigowa zangon kuɗi